nasiha sabawa Allah ba a kirsa ko ka san kudi ganin su ko ubangiji zo ka sha mamaki. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. tunatarwa kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa fadhakkir in nafa'ati dhikra. Allah madaukakin sarki yana cewa kai tunatarwa inda tunatarwa za ta yi amfani. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. وبنجي يا أيها الذين آمنوا يا وطن لسكي إيمان أطيعوا الله ورسوله ويطاع الله ويطاع منزنسا شوغبان أنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. da'a ga Allah tana nufin bin abin da yace ayi da kuma barin abin da yace a bari. Haka kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake shi kadai tallantal a cikin mulkinsa, bai haifa ba a haife shi ba shi da abokin tarayya a sama ko a ƙasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya kadaita a cikin mulkinsa, babu wani abin halitta wanda ya kama da shi. Allah madaukakin sarki shine Allah mutanen farko, shine Allah mutanen ƙarshe. Allah madaukakin sarki baya yin gangadi ballantana bacci, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah madaukakin sarki shi farkonsa ba shi da farko, haka ma ƙarshensa ba shi da ƙarshe. Allah madaukakin sarki shine farko shine ƙarshe. Allah madaukakin sarki shine wanda yake halitta, shine wanda yake rayawa, shine wanda yake kashewa, shine wanda yake azurtawa. Allah madaukakin sarki shine wanda lokacin sarki sai ka ga cewa ya girman sa ya ɗaukaka saboda wannan hada shi da ake da umarni, siffata shi da ake cewa shi ne Allah. Idan ka duba Alƙur'ani, ayatul kursi ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani saboda tana yin magana kan ubangiji, domin Allah madaukakin sarki shi ne mafi girman abin da aka yi magana a kansa. Babu wani abin da za ka yi magana a kan shi ya kaɗaita da sunayen da babu wani abin halitta ya kaɗaita. Allah madaukakin sarki shi ne wanda yake da sufofi wanda ya kaɗaita da waɗannan sufofinsa sun wuce hankalin tunanin mai tunani, sun wuce hankali na hankali, sun wuce dukkanin da mutum yake zato. Allah madaukakin sarki ya wuce dukkan yadda kake
tunani. A wannan zamana muna so za mu yi magana akan kudurar Allah madaukakin sarki, ɗaya daga cikin kudurorin Allah, siffofin Allah madaukakin sarki, wato ita ce kudura. Ko ka san hakikanin kudurar Allah madaukakin sarki? To domin mu shiga cikin kogi na alkur'ani, mu iyo a cikin ayoyi na alkur'ani da wasu daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin sanin kaɗan daga cikin abubuwan da kudurorin ubangiji madaukakin sarki cikin al'amarin da muka so ya auku akan kowane irin abu ne, ja muke ci masa ya auku so ɗaya sai ya auku kamar yadda za ka kimta idan ka kamar yadda za ka kimta idan ka haka wani abu zai auku so ɗaya. Allah madaukakin sarki yake faɗin cewa ya auku sai ya auku. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin alƙur'ani ne yake da gaya mana cewa babu wani abu wanda yake ya gagare shi. Dukkanin wani abu da kake ji da shi ko kake da shi ko kuma wani abu wanda kake tunanin cewa za ka yi na samu ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai iya rabuwa da kai, Allah madaukakin sarki zai iya bari ka aikata wani abu, amma kaka yi tunanin cewa ba kudurarsa ta wuce ya wannan tunanin yadda kake tunani. Don haka Allah madaukakin sarki zai iya barin ka, amma kuma ya tashi zai kama ka ne me yadda ba za ka kula da tare da wajen sautin sa. Allah madaukakin sarki shi ne yake gaya mana misali a cikin alƙur'ani da cewa awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwah وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. إن الله كان على كل شيء قديرا إنه كان عليما قديرا. حقيقة الله madaukakin sarki shine masani kuma shine mai kaddara dukkan wanda sani. Allah madaukakin sarki duk wani tsoron kanka da kake tare da shi, an yi wani da suka fika sun wuce, an yi mutanen da suka cewa annabi Musa banu Isra'ila ka je ka kai da annabi Allah ka je ka yaki mutane, mu ba za mu je mu yi abin da kake umarta mu cewa Allah madaukakin sarki ya umarci ka gaya mana. Allah madaukakin sarki ce musu udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allah lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. haka suka ce wa Allah madaukakin sarki. an yi mutumin da ya ce shi Allah ne, Fir'auna yake cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin mafi girma ma alimtu lakum min ilahin ghayri, yake cewa ban san wani Allah da kuka da shi ba da ya kai Fir'auna ke shi ne wanda ya kira kansa da cewa shi Allah ne. Amma a ƙarshen sa ya zama an samu mutanen da suka zo a baya in kana takama da kuɗi ne, Allah madaukakin sarki ya ce qaruna kana min qawmi Musa bagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil 'usba. Tunda Allah madaukakin sarki kaga ya siffanta shi a kan cewa mutum ne wanda yake da kuɗi, har ma ake cewa ga irin Allah madaukakin sarki ya ambace shi a cikin alƙur'ani. To babu wani mutum da kake tunanin cewa zai kai karuna, amma da yawa Allah madaukakin sarki dagawa ya Allah madaukakin